Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kungiyar Kwankwasiya karkashin jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso ta amince da wani kaso da aka ware na mukamin shugabancin ADC a jihar Kano. Da wannan ne farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kungiyar Kwankwasiya a cikin jam'iyyar ADC ta amince da karban kashi 30 cikin 100 na makamin shugabanci a jihar. Hakan ya biyo bayan tattaunawa mai zurfi tsakanin bangarori daban-daban da ke jihar Kano. Kungiyar karkashin jagorancin Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ta cimma yarjejeniya da bangaren Atiku Abubakar da kuma na Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda yake a The Guardian. Dukkanin Kwankwaso da Gawuna sun fice daga jam'iyyunsu na baya inda suka koma ADC domin sake tsara siyasar su da kokarin karbe iko daga jam'iyya mai mulki a Kano. Kwankwaso ya sake duba dabarunsa na siyasa domin ci gaba da rike da tsarinsa a Kano. Bayan ya rasa ikon tsari da ya samar da gwamna Abba Kabir Yusuf, a ƙarshe bangaren Atiku Abubakar ya samu kashi 40 cikin 100 na makamin shugabanci, yayin da Gawuna da Kwankwasiya suka samu kashi 30 cikin 100 kowannen su. Mai magana da yawun jam'iyyar na Riko Sa'idu Bello ya ce wannan tasiri zai taimaka wajen haɗa kan dukkanin bangarorin jam'iyyar a Kano. Bello ya bayyana cewa tsarin rabon makamin zai shafi matakai daga kananan hukumomi har zuwa jiha domin tabbatar da adalci da wakilci ga kowa. Ya kare da cewa kungiyar Kwankwasiya za ta rike kashi 30 cikin 100, yayin da tsohon tsarin ADC na hannun mabiya Atiku zai rike kashi 40 cikin 100. Ya kuma ce bangare da ke biyayya ga Nasiru Yusuf Gawuna za su samu kashi 30 cikin 100 na makamin shugabanci a jam'iyyar. Taron ya samu halartar manyan jigajigai ciki har da Kwankwaso, Aminu Abdulsalam Akilu Indabawa, Nasiru Gawuna da Senator Rufa'i Sani Hanga. Senator Lawal Adamu Usman ne ya jagoranci taron, inda aka bashi alhakin tabbatar da haɗin kai tsakanin bangarorin jam'iyyar a Kano. An gudanar taron a gidan Kwankwaso a Kano, inda aka tattauna hanyoyin da za a tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Wani jigo a ADC daga jihar Kano ya faɗawa wakilin Legic cewa halin da ake ciki game da tsarin yadda raba makamin zai kasance. Honorable Adnan Tudun Wada ya ce tuni aka sauke su, inda ya nuna waɗanda aka naɗa a wata takarda da ya yada. To ma sauraro, ka kuma manta ku da na subscribe sannan kuma da na kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.